إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول الإمام مالك رحمه الله سبحانه وتعالى: قال يحيى قال مالك، يجي إمام مالك yace yana bayani ne halin da in abu na aje aka zo aka dauka, to yana muna bayanin me da menene ke zama wahirzi, menene baya zama wahirzi. Duk inda aka dauki abu ya zama satin da za a yanke hannu, koko a'a, ba kowane, ba ko ina ne in an dauki abu ya zama akwai haddi na yanke hannu ba. An fahimta? To sai yace al'amru indana, yadda al'amarin yake a wajenmu, indana mana malaman Madina kenan, annahu cewa shi yadda al'amarin yake, dhamiru sha'ani kenan. Idza kanat jaru rajulin mughlaqatan alayhi, in mutum yana cikin gidansa ya kulle kofa, laysa ma'ahu fiha ghayruhu, shi kadai ke gidan, ba shi ba gida ne na jama'a ba, shi kadai ne kuma yana cikin gida kuma ya kulle kofarsa. فإنه لا يجب على من سرق منها شيئا القطع حتى يخرج به من الدار كلها. sai mutun yazo yayi sata a cikin gidan, yace ba za a yanke masa hannu ba sai dai lokacin da ya saci abin ya fita daga cikin gidan. Amma a cikin gidan aka kama shi, to an kama shi yayi sata, sai a karbi kayan satar a je a zartar mishi da wani hukunci, ba haddin yanke hannu ba. An fahimta? Wazalika, yace abin da yasa na faɗi haka, annad dara kullaha hiya hirzuhu, ai gidan duka ne hirzinsa. To sai gidan ya zama na gidan duka ne hirzinsa, to sai in an fice daga gidan. Amma in ana cikin gidan an dauke daga nan aka kai tsakiya ko aka kai karshe, ba a fita cikin gidan ba, yace har yanzu ana cikin hirz, ba za a yanke ba mishi hannu ba. Fa in kana ma'ahu fi dari sakinu ghayruhu, to in ya zamana kuma gida ne na jama'a fa, wannan na da ɗakin shi da barandar shi da wurin kullewar shi, wannan na da, wannan na da, wannan na da. To in aka zo aka yi sata a cikin gidan, ya za a yi? Me bambanci tsakanin kai gidanka ne kai kadai da kuma gida ne na jama'a? In gidanka ne kai kadai kana shiga ka garfa ne ka kulle kofar ka sai me? Amma in na jama'a ne sai dai ka kulle ɗakin. An fahimta? Don mutane wannan zai shigo, wannan zai shigo, wannan zai shigo, a wannan lokacin farfajiyar gidan bai saba farfajiyar ba ta zama hirsi ba. Ana fahimta Imam Malik? Sai in kana ma'ahu fi dar sakinu ghayruhu wa kana kullu insani minhum yughliqu alayhi babahu, kowa na da kofarsa da yake kullewa, wa kanat hirzan lahum jami'an, sai zama hirsi ne nasu baki daya. Faman saraka min buyuti tilka dar shay'an yajibu al-qat'u, wanda duk ya saci wani abu a ciki, abin ya kai a yanke ma mutum hannu, fa kharaja bihi ila dar, sai ya fito da abin da ya sata a farfajiyar gida, fa kad akhrajahu min hirzihi ila ghayri hirzihi wa wajaba alayhi fihi alqatl, ya fitar da abin daga hirzin shi, ya shigo ɗakin wannan ya dauka ya fito farfajiyar gida. Amma da a ce gidan na mutum ɗaya ne aka zo farfajiyar gida aka yi sata, ma'ana shine abin da Imam Malik ya faɗa kenan. An fahimta? Amma yanzu sai ka shiga ɗakin wannan, sai ka ɗauko, da ka ɗauko sai ka fito farfajiyar gidan, to ka ɗauko daga hirzin shi ka fito da shi gida, kamar yadda ya ce in an ɗauke daga farfajiyar gida sai in an fita gidan. Ana fahimtar shi? Qala malikun wal'amru indana fil abdi yasibtu, sai kuma sa'an nan sai ya dawo yaron gida, bawa ne, baiwa ce, to su ana suna kai kawo a cikin gida, suke aiki suke menene da menene, in yayi sata mai ke hukunci? An fahimta? Akwai sata wannan barawo ne yayi sata, akwai sata inda aka yi sata lalle sata aka yi, amma akwai sata da ke da shubha, kasace abin matanka ko matasace mijinta ko kasace abin danka ko yarka ko menene da menene, to sai an ga bayanin da aka yi zai kai tukunna ayi hukunci. والامر عند رافع العبد يسرق من متاع سيده, باوا يساتي كاين عبن جدنسا
أنه إن كان ليس من خدمه ولا من يعمل عليه على بيته ثم دخل سرا فسرك بمتاع سيده ما يجوز فيه القتل فلا قتل عليه. باوانك فودي زمو باوانك ني كما شيكي كيكا وشكين على أمريكا شيكي كلا ركومي يتي وانن كودا باشيكي كلا ركومي با أعزوا يسلقوا جدا يساتا أكتشي بزاء ينكي مسح النوبة. وكذلك الأمة إذا سرقت من متاع سيدها أكبيوة لا قطع عليها بزاء ينكي متاح النوبة. وقال سيتي في العبد لا يقول من خدمه ولا من يعمل على بيته فدخل سرا فسرك بمتاع امرأة سيده يودي شيكو باون كاني باشيكي كلا رجل مسيح حورو يساتيزو بيزو باكا يمساتا با ما تكا يمساتا ميبا منجي سكاني يمساتا دا يبا ما تكا ساتا اقول منجي جد اينا ميبا منجي yanzu ya saci kayan matarka to kayan matarka ma yajib fi alqatu innahu tuqta yaduhu za a yanke hannunsa in ya saci abin matan mai gidansa don ba yake mallakar sa ba an fahimta. Qala wa kadhalika amatul mar'ati haka baiwa ta matar gidan ta matar إذا كانت ليست بخادم لها ولا لزوجها ولا ممن تعمل عليها على بيتها فدخلت سرا فسرقت من متاع سيدتها ما يجفي القتل فلا قتل عليه. سيتشك تهورا تجيت ساتي كاين واتش تكي ملكتا يتي بزاينك هنون تبا تودا كاين مجن تساتافا أكسن وانت مسألة كنان. قال مالك وكذلك امه المراه حكى كما بيور ماتن جدر التي لا يكون من خدمها ولا من من تعمل على بيتها با wace aka ba amanan gidan ba ce sa'annan ko ba yake ki kai kawo a aike ta aka din bane a'a tana wata ungwace ko tana gidan makota ne amma baiwar gidan ne. Fa dakhalat sirran sai ta sace ta hauro ta shigo fasarakat bi mata zawju sayyidatiha ما يجب فيه القتل أن تقطع يدها. لا تشكو سيت ساتك يا مجن ورجد جيتها وتكي ملكتها. هذا شيء زائد كي متهنو. باكير وتكي ملكتها أكثر شيء با. أكثر من شم مسألة كي نقول. أنا فهمت مالك إمام مالك. قال مالك إمام مالك يجي. وكذلك الرجل حكم نمجي يسرق من متاع امرأته أو المرأة تسرق من متاع زوجها ما يجب فيه القتل. إن كان الذي سرق كل واحد منهما مما تعي صاحبه في بيت سوى البيت الذي يغلى كان عليها وكان في هرز سوى البيت الذي هما فيه فإن من سرق منهما مما تعي صاحبه يجب فيه القتل فعليه القتل. ما تسعى تكايا مجن تكون مجن ساتكايا ما تسعى تو أما ساتن دعك يباتك نجد أن تسكي زرون بني ينا دوان أبو نيتان أجي ونوري جي أكتا جي تساتا كو يجي ساتا ite ai yaje cikin wani hirzi ne da ban akai sata za a yanke hannu. Qala malikun imamu malik yace fi sabiy sagir al a'jami wal a'jami yaro karami da an aka ce al ajam bayi kenan allazi la yusihu wanda baya bai iya larabci ba annahuma idha suriqa min hirzihima aw ghalqihima akwai yaro kana da yaro karami ko bawa ne amma ba balarabi bane baya jin larabci ko bawa ne sai aka zo aka sace su inda suke da hirzi ko aka kulle su waje sai wani zai sace su fa ala man sarakahuma alqatl wanda ya sace su za a yanke mishi hannu don ya zo cikin hirzin su ya sace su ya tafi. Wa in kharaja min hirzihima wa ghalqihima amma in sun fita inda aka saka su aka kulle aka rufe su din sun fita cikin hirzi falaysa alaman sarqahuma qatul wanda ya sace su ba za a yanke masa hannu ba dan yanzu sun fita cikin hirzin su. Qala imam malik yace koda zaka ce to me yasa haka sai yace wa inna ma huma bi manzilati harisatil jabali wa thamari al muallaq yace ai sun zamo kaman harisatul jabali wancan sati mun karanta ko
abinda zaka sauri ka kulle kofa, abinda za zo loko a same shi loko ne an ajiye shi a wajen, amma ba sa mu kulle an ba sa kyau kofa an kulle ba. Yace koko an zo ƴaƴan bishiya ƴaƴan dabino suna nan cikin gona ba hirzi bane, in ya sace ba za a yake masa hannu ba. Qala Malik wal amru indana fil ladhi yanbushu al qubura, yace to masu tonan kabari hakan kabari suna sace abinda ke ciki fa, nabshul qabr kenan ko kuna tunai da kisan nabash al awwal rahimallahu al nabash al awwal, an fahimta? Ana tunai da kisan ai wani ne mutum yana da ƴaƴa sana'ar sa, in an je an binne mamaci sai zo ya tona kabarin sai ya dauki likafan ya je ya sayar ya ci abinci, duk inda aka binne mamaci zai je cire likafan, sai ya ga ya kusa mutuwa sai ya tara ƴaƴansa sai ce kun ga sana'a ta ba ta da kyau, kan wanda ya gaji wannan sana'a ba ya musu nasiha ba, to sai ya mutu, in ka mutu kuma fa dole ne, to shi aka samu cikin ƴaƴan wanda shi ya gaji sana'an ya yi ƙari kan wannan abin, in aka binne mutum sai je cire likafanin sai kuma ya ɗauki kusa ya buga masa a kansa, to duk wanda ya zo ya gani sai ce rahimallahu nabashal awwal, Allah ya ji kan wancan shi likafanin yake sacewa baya buga kusa. To shi yasa in al'amari ya zo ana nan wanda ya fi shi tsanani ya zo shi a ce rahimallahu nabashal awwal, shi ya zama karin magana. الذي ينبش القبور أنه إذا بلغ ما أخرج من القبر ما يجب فيه القطع فعليه فيه القطع. وأبند أوكا تشكين كبري إن ياكي كيمان أبند إن أنسى تشي زا أينك هنو يتشي زا أينك هنو سبودا مي سبودا كبري هرزيني أي أنسى أكرفكو. وقال مالك وذلك أن القبر حرز لما فيه كما أن البيوت حرز لما فيها, yanda gida ke hirzi na abin da ke ciki haka kabari ke zama hirzi na abin da ke ciki. Qala wala yajibu alayhi fi alqatu hatta yakhruja bihi min alqabr, yace amma in ya ciro ne ya dauko abin bai cire shi daga kabarin ba, aka kama shi to ba za a yanke hannunsa ba, amma har ya fitar da shi cikin kabarin to ya shiga cikin haddin da za a yanke masa hannu. Ana tafiya tare da Imam Darul Hijra ko babu ma laqat afihi, babin da ya zo na bayanin abinda ba za a yanke ma mutum hannu ba a ciki in ya sata, ko in abinda in an sata ba za a yanke hannu ba, koko halin da in an sata ba za a yanke hannu ba. Qala wa haddathani Yahya an Malikin an Yahya bin Sa'idin an Muhammad bin Yahya ibn Habbana anna abdan saraka wadiyan min ha'it rajulin, wani bawa ne ya je cikin gonan wani sai ya sace dashen dabino ɗan ƙarami, fagharasa fi ha'it sayyidihi, sai ya je dasa a cikin gonansu gonan ubangidansa, fakharaja sahibul wadi yaltamisu wadiyahu fawajadahu, sai mai gonan ya zo yana neman a ina wannan abin da aka shuka bai gani ba, sai fita sai ya je gan shi a cikin gonan makocinsa, fasta'ada 'ala al-'abd ai fasta'ana 'ala al-'abd, shi ya nemi a taimaka masa akan wannan bawan da ya sata mai ke hukuncin shi a yake mishi hannu, fasta'ada 'ala al-'abd Marwana ibn al-Hakam, sai ya je wajen Marwana ibn al-Hakam shi ke da hukunci sai ce gashi ya min sata a yake masa hannu, fasajada Marwanu al-'abd wa arada qat'a yadihi, shi Marwana ya daure wannan bawan yana jiran ya yanke masa hannu, fantalaka sayyidul 'abd ila Rafi bin Khadij, sai ubangidan wannan bawan sai ya tashi shi kai je wajen Rafi ibn Khadij, fasalahu an zalika, sai ce ina hukuncin wanda ya je ya saci abu cikin gona ya je shuka ya dasa cikin gonan ubangidansa, fa akhbarahu, sai ba shi labari yace me annahu sami'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, yace ai na ji manzon Allah yana fada cewa la qat'a fi thamarin wala kasari, yace ai ba a yanke hannun mutum don ya ji ya tsinka amfanin gona, wala kasa wala kasari, haka dabino, dankan dabino in aka cire
aka tsaga za a ga wani abu fari a ciki kaman kisi dangane da rabin nan yace wa'annan an sace su ba za a yanke hannun mutum ba wal kasaru al jummar fa qala ar rajulu sai mutumin yace fa inna marwan ibn al hakami akhadha gulaman li wa huwa yuridu qat'ahu yace kaga marwan ya kama bawa na yana so yanke masa hannu saboda yayi kaza da kaza da kaza wa ana uhibbu an tamshiya ma'iya ilayhi fa tukhbirahu billadhi sami'ta min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam isa ina son ka zo mu tafi tare ka je ka bashi bayanin abinda ka jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda duk inda mutun ya kai da girma a wannan lokaci in aka ce manzon Allah ya fada shikenan idza qalat hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hazami sayyidina Umar da karfin halinsa da karfinsa da jabberancinsa sayyidina Abubakar da dukkansu da an zo da sayyidina Ali ya zo shi ai manzon Allah ya ce kaza shikenan in an taru ne za a yi hukunci ko abinda manzon Allah ya fada kenan shikenan babu da abinda zamu ce sai abinda manzon Allah ya fada famasha ma'ahu rafi'un ila marwana ibn al-hakam shi rafi bin khadij ya raka shi suka je wajen marwana bin al-hakam inda za a yanke hukunci kenan fa qala sai ya ce mishi akhadta gulaman li hadha sai tambaye marwana ka kama wannan yaron dan wannan mutumin ne yaron shi ka kama shi wa qala na'am yace eh fa qala fama anta sani'un bihi me zaka yi mishi qala aradtu qat'a yadihi zan yanke hannunsa ne mana sata yayi fa qala lahu rafi'un shi rafi ibn khadija yace samitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu yace naji manzon Allah yana fadar cewa la qat'a fi samarin wala kasarin ba a yanke hannun mutum don ya saci yayi irin wannan sata fa amara marwanu bil abdi fa ursila shi marwanan ce to ya zai ku sake shi ya tafi shi manzo Allah ya ce kana yanke hannun ana fahimta Imam Malik eh da me ake samun karfi da karfi da magudi da kudi ko da aiki sai da adalci duk abinda kake ganin zaka yi dabaranka da karfinka yana nuna mummunar aqida da ke tare da mutum bari na nuna masa fin karfi bari na yi masa magudi bari na nuna kuɗi bari na sai bulletproof da kuɗi duk wa'annan wallahi tallahi wanda kake cuta din matarka da kake nuna masa fin karfi din wa'anda kake nuna talakawa da kake nuna masa fin karfi din su suka haramta abinda kake yi waye haramta to Allah ya fi karfinka ba za ka taba samun kwanciyar hankali ba za ka taba jin daɗi ba ka yi rantsuwa da Allah ka fada ba kowane ne ba za ka taba samu ba sai na Umar a cikin jahiliya jabba kowa na tsoron shi kowa na shakkar shi kowa ya shiga musulunci boye ake ya loko kofar gidanku zauren gidanku za a ta sallah da sai na Umar ya yi musulunta ya ce a fito waje a yi sallah duk wani bakoreshin da ya isa ya zo mu fita rijiyar zaki ya gani duk wanda yake ji ya isa shi wani ne ya zo mafita kowa ya fito ya sallah tun daga nan musulmai suka samu dama sayyidina Umar kowa ya san shi amma duk da wannan karfi din da karfin hali in aka ce mishi manzon Allah ya ce an gama da shi ko amma har ka ji kana ganin kai kana da dabara kana da karfi kana da duk wani abin da ka sani fa sai Allah ya hore maka shi kun manta misalan da ake kawowa ne ka kama rakumi ka daure ka kama sa ka daure Allah ya hore maka sauro da Allah bai hore maka din din kwaya daya kuke haƙi ya hana ka bacci ya sa ka ta dukan kanka ka bugi bango kai komai kuma ka rasa shi kuma ka kasa bacci saboda Allah bai hore ma ba maciji dan kankani ya shiko kowa ta ci zai ya gudu Allah bai hore ba amma rakumi ka ganshi gida guda gari guda yaro karami ya kama shi ya zunkurar da shi ya daga shi saboda me Allah ya hore yasa mataka ba yadda za a yi ka ji dadin da kake so din nan wallahi sai in Allah ya hore maka ita wallahi Allah ba zai hore maka ita ba sai in haddasani an malike rashin hankali ne da rashin tunani Bahaushe yace zamantakewa ko zama ake da juna to shi mai ganin dabara da yayi aure yana ganin shi ya kamata matan ta yi masa biyayya da kyautata masa ta yi masa duk yanda yake so kada ta saba mishi ya zai fushi yana tsawa yana komai da komai
shi ya manta ita ma mutunci tana son wayannan duka tunda ya riga ya manta da wannan zai yi wallahi ko bata so ta bata mishi sai ta bata mishi sai Allah ya nuna mishi bai isa ba ai an ce ar-rijalu qawwamuna 'ala mama suwa ne kai ar-rajulu ne kai wanda baya iya yin tibada ce farin gida za ta mishi nan biji wanda ba kaza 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 rujura din maza kuta a ce namiji to sai ya zama ne yana da wayansu sufofi da yake karbi haka talakawarka kai dabara ka nuna kudi ka nuna karfi ka ci zabe ka kwashe kudi gabin da zai wallahi tallahi ba za ka ji dadi kai rantsuwa da Allah da ya halicce ka cewa wallahi ba zai ji dadi ba talakawan ba su suka haramta abin da kake yi ba kuma ba su za su baka jin dadi ba matarka wajenta zaka ji dadi amma ba ita zata baka ba sai Allah ya hore maka ita baka bane ba to shi yasa a nemi mulkin a samu a tara kudin ayi menene da menene har a zo akai munzalin ba a san me ake nema ba yanzu baka bane ba to babu bacci babu kwanciyar hankali kenan ana nan a fadi a kwana a tashi a kwana a tashi rana daya malaika yana kididdigewa ya ranar sai ce ai lissafin ya cika yau wannan zai bar duniya kuma zai bar ta kenan yana shiga abinda za a yi mishi shine za a bar manyan gari duniya duk su zo amma da an gama tsakanin a yi mishi sallah a ji abin ne shi awa uku ne minti nawa ne an ji an saka shi cikin kabari kuma an rufe shi kenan duk wa'ancan hayaniya an gama da shi abinda za a tambaye shi daban nadama da ciza hannu Allah kadai san abin da ake shi yasa ba wai abin a yi hasadarsu ko a ji zafi zuwa da abin a tausaya musu ne a gawawtansu ka kwatanta tsakanin kai da matanka ka gani hakan ka zama shugaban kasar al'umma duk gari ko kasar gari ko gwamna ko sarki ko menene da menene wannan matan da ka rina da ita ta ce za ta tayar ma hankali ka rasa yadda za ka yi da kanka ka kasa jin daɗi ka tashi ka fita ba haka bane ba yace utawifu ma utawifu thumma awi ila baitin qa'idatuhu lakai utawifu ma utawifu yace zan je duk inda zan je karshe kaje nan an hira an tashi kaje nan an hira an tashi in hiran inda daban da ake hiran duk aka gama kowa ya je gida kai kuma fa sai kai ma ka dawo me to zaka zo ka tarar da ita ba ta yi bacci ba ta ja da mara tana jira ka kaso ba haka bane ba eh aslim taslam shike abinda kake so ayi maka kai ma kai an fahimta kana so a kyautata ma kai ma kyautata kana so ka hau bullet proof ka sai bullet proof da aiki da adalci sai na Umar da yace bullet proof da adalci da aiki shikenan an je maka an je da yaje aka je ina ne mina dan da nayi bude gadon zinariya ya kwanta yana kwance yana bacci ya jefa kansa masallaci yana kwance yana bacci gefe masallaci aka taho daga kasar kamar ka ce yanzu kasar America Ingila kasar Rum ai su ne dama duniyan duk biyu ne Paris da Rum su ne suka zama yanzu Sharq wal Ghab gabas da yamma da suke yi ma mutane barazana burga suke yi wallahi barazana suke ba su isa su aiwatar da abin da suke cewa za su aiwatar da ya je ce ina halifa aka ce gashi can kwance halifa ke kwance waje bakin abu ya je sai da ya je ya gani da idon shi ya ce tabbas ka yi adalci ka zauna lafiya ka amintar ka amintu sai na mara ce to me na ci nasu ba abinda na ci nasu balle su kama ni balle su neme ni balle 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 ba abinda na ci nasu ba abinda na ci nasu sai na Umar da dare yana ya zagayawa ne gani wake cikin matsala yana tafiya cikin dare yana bi yana ji a loko ya ji wata mata tana me khalifa bai kula da mu ba ga yara gabanta ba abinci bata san shi ba ya badda su kamanni zai ce ke baiwar Allah menene haka tace to gashi nan ya ba abinci yara za su kwana yin wa khalifa bai muka yaya akai sai ya sheka ya je baitul mali ya je baitul mali ku FCC ina kudin da kuka tara ku kawo a basu sai ya dauko abinci ya dora kan gadon bayansa aka ce a'a
yalla bai bara'aka ice kai zaka dauka min laifi na wajen Allah ranan lahira yaje ya tarar da ita matan yace ga abinci ya tsaya ya kwanta kasa yana hura wuta wuta aka ce ana ganin haske gemun shi yana hura wuta wuta ya tashi sai da aka yi abinci ta ci yara suka ci suka kwanta zannai kama hanya yace gobe in kin je wajen khalifa ki faɗi alkhairi kuma shine khalifa ba shine khalifa ba za a aje kuɗi mutane na cikin yunwa ba ko cikin wahala ba قال حدثني عن مالك عن ابن شهاب عن السائب بن يزيد أن عبد الله بن عمر ابن الحضرمي جاء غلام له إلى عمر بن الخطاب وني أرى سيدنا عمر بن الخطاب فقال له جاء بغلام له لا رجل بزيت شباب بزيت شباب كو كات في شيء كاسيا سيكاجي كما أسوكي كدا نورا بزيه يوبا جاء بغلام له الى عمر بن الخطاب فقال له اقطع يا غلامي هذا يجي ga wannan yaro ka yanke hannunsa fa innahu saraka yace saboda tabbas shi yayi sata fa qala lahu umar ma za saraka yace me yayi sata wa qala saraka mir'atan limra'ati ya saci madudin matata thamanuha 60 dirhaman كوديش درهمي 60 فقال عمر شي سيدنا عمر يتي ارسله فليس عليه القتل سكيشي حكمتين ينك حنو بي هاوكان شي با خادمك خادمكم سرك متاعك مي مكو هدمه ني يسا تا كايانكو تو مي زا ينك مي شانو اي ان ينك مي شانو غوبي واي زي ما هدمه قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن مروان بن الحكم وتي ابي انسان قد اختلف متاعا انزو وجن مروان بن الحكم اكا كامشي ور متو الاختلاف غير السرقه ساتا ميتيتي ساتا ان باو شيتي ساتا اكوي ساتا اكوي دم ساني اكوي دم فرا اكوي مي دمي باكي دا ساتا شيني كاجي كا تردد ابو cikin hirsi ka saci kika kai mi ka dauki ba ka sace ba ana ba da sace eh ya dauko abu mana ya sace abu saboda dauka din nan ba lalle kowace dauka ke zama wasa ta ba amma duk abin da ya dauki sunan sata sata wannan yana daukan mana biyu wannan nassi ne filmin ne an fahimta to wannan sai je yasa ne su me yasa ne eh ya yake eh a jikin mutum to kudi a cikin ajihu hirzi ne ko ba hirzi bane to me yasa an yasa ne ba za a yi kiyar namu eh eh yaudarar su aka yi aka dauka ba sata kenan aka yi ba ko kaga inda ake manan ya dauke tunda bai dau manan sata ba yaudarar sa sai ya dauke innan in ka ce yaudarar sa sai saci dai guharin shi sai ya dauke amma can sai saci an fahimta to sai ya ce iktalasa mata'an fa arada qat'a yadihi yayi sane sai zai yana so yanke masa hannu fa arsala ila zaid bin thabit yas'aluhu an zalik sai aika wajen zaid bin thabit menene hukuncin wanda ya sane fa qala zaid bin thabit laysa fil khulsati qat'un yace ai ba yanke hannu a cikin sane anji wanda ke alkali ko khalifa ko wane ne matsala komin kankantanta in ba shi da tabbas akan da sai ya aika fasalu ahlal zikri in kuntum la ta'lamuna wannan mas'alar wanda ya santa shine ahlul zikri ba khalifa ba khalifa ya zama ahlul hukumi kenan ko amma wanda ya san wannan mas'alar shine ahlul zikri shi za a tambaye shi
tunda sayyidina Abubakar ya tara su yace me hukunci me kuka sani game da wannan sayyidina Umar ya tara yace me kuka sani game da wannan sayyidina Usmana duk sa'an da aka je za a zartar da hukunci da sayyidina Ali ya zo shi matsala ci canza me kake gani zai ce a ba haka bane manzo Allah ya ce kaza ga yanda za a yi ga yanda za a yi khalifa sai ya canza ra'ayin shi saboda ra'ayin saboda abin da sayyidina Ali ya faɗa saboda me gaskiya kowa ke nema abinda ake nema gaskiya ba mulki ko kujeran ko asanni ne ko a'a ai gaskiya da yadda za a haga Allah kala wa hadathani an malikin an sai an yahya ibn sa'id annahu qala akhbarani abu bakr ibn muhammad ibn amr ibn hazm annahu akhadha nabtiyan qad saraka khawatiman min hadid ita ya kaba wani annabt waɗansu mutane ne bakake ne lokacin su ne sai a ce kaman bayi kenan ya kama wani cikinsu ya ɗauki khawatima min hadidin zubba ne na bakin karfe fahabasahu liyaqta'a yadahu sai je ya ɗaure shi don ya yanke masa hannu fa arsalat ilayhi za ku ga gani ya ilimin shi cewa wannan abin da za a yanke masa hannu amma to yaya aka yi fa arsalat ilayhi fa arsalat التاو الكناية لمن للمرأة سي أمرت بنت عبد الرحمن تأيكا مسا وزيوكو تشي مسا كده ينكي هنوسا هو كنت بهاكا يكي با فأرسلت إليه أمرت بنت عبد الرحمن مولاة لها سي تشي كي أمرت تشي واتا باي واتا كي جي مزا مزا كي تشي يقال لها أمية فقال أبو بكر فجاءتني وأنا بين زهران الناس ce sai baiwar ta zo baiwar da waye aiko ta mace ta aiko ta sai ta ce fa kala ta ce taqulu laka khalatuka amra khalatuka amra tana faɗa maka khalatuka kanwan mahaifiyarka ko yar mahaifiyarka amra tana faɗa maka yabna ukhti ya kai dan kanwata ko yata akhadta nabtiyan min shay'in yasirin zukira li ka kama wani bada batse a cikin wani abin da bai takara ya karya ba aka bani labari fa'aratta qat'a yadahu fa'aratta qat'a yadihi kana son ka yanke hannunsa qultu na'am nace eh haka ne qalat tace fa inna amrata taqulu laka fa inna amrata taqulu laka amrata da miji mace ce ko namiji mace ce tana ba tana faɗa maka la qat'a illa fi rub'u dinarin fasa'ida ba za a yanke hannun mutum sai ya saci abin da yake rubu'i dinari ko sama da haka kala abubakar fa arsaltu nabtiya sai nace yayi tafiyar sa saboda hujja jari eh hujja ita ce jari kala malik wal amru al mujtama alayhi indana fi i'tiraf al abid yace abinda aka yi ijma'i akan shi wajen mu a cikin i'tirafin da bayi za su yi bawa yanzu ce yayi sata أنه من اعترف منهم على نفسه بشيء يقول الحد والعقوبة فيه على جسده في جسده فإن اعترافه جائز عليه إمام مالك يقول إن باوا يزو يقول ياي أبن دزا سير مسد حد نيزا منا حد كان سزي كاري نشي أكر بإعترافك أما نيزو يتبتم كان سحد هو كنت زي كوما كان كبنجي دان سنيفا to sai a tume shi da ce yana so ya masa barna ne an fahimta Imam Malik ba haka kawai banza ake kiran shi Imam Darul Hijra ba mas'ala sai an bi an kwankwai an bi su ta ko ina saboda me kar a saba ma shari'ar Allah kar a kama wanda ba shi da laifi ko kar a saki mai laifi wala yutahamu an yuqa ala nafsihi halaka ai ba za a zarge shi to ba za a tuhume shi da cewa ai zai halaka kanshi ba a'a in yace yayi kuma hukumar da za a yi akan wannan kansa za ta kare sai a ce shikenan sai a karbi itirafin shi qala malik wa amma man itarafa minhum bi amri yakunu ghurman ala sayyidihi amma in yazo itirafi da wani abu wannan abin ubangidansa za a kama ya biya kaga yanzu ba kansa bane kai ubangidansa za a kama ya biya fa inna tirafahu ghayru ja'izin ala sayyidihi wannan itirafin da yayi ba zai aiki akan ubangidansa ba an fahimta qala malikun
ليس على الأجير ولا على الرجل يكونان مع القوم يخدمانهم إن سرقاهم قتل معنى لو كودكو كوباكو منيني سنة يمكو هدماس منيني يسكر ركيون أبن نبي ساكا إتشي بزائن كهن نصبا لأن حالهما ليست بحال السارق إتشي سبور حال سبا حال براو بني وإنما حالهما حال الخائن ليس وليس على الخائن قتل yace su halin su halin mayaudara ne maciya amana ne ba halin barayi bane duk wanda yace amana ba yanke masa hannu ake yi ba za ku wace kudin duk da ya karba ya kwasa duk iya shekarun da yana sai ku wace kudin sannan kuma a yi masa hukunci eh kaini eh to kha'inci daban sata daban shi yasa eh fadli sanaka كف عليك هذا هكا من ذو الله فانا من ذو كف عليك هذا يا جي يا سياسة فعلي تاشي يا اي منيني دا منيني يا زم عبين دي زمو اكا واوش دو كرير اي ارايون قمنتي ما الساعة مكت يزكي كذا شي يا اوكا يا جي شي دا يا لسا سنة جن دادي كي يا بركة شكين تلوشي وما كذو كان عرقية ماشي زنبي ايه بجوة kazafi eh ba sa ta kaɗin cin amana yayi cin amana yayi to ko da sa ta yayi fa me naka kaje kana duk wazi ba zai yi ba shi ana ta ai sun barayin gwamnati barayin gwamnati su motocin da suke hawa kuke gani su yake kora muku rai rigodan da suke saka shi yake kora muku rai kai wa'azi har gashin kanka ya kare nan da nan zai je kowace shekara zashi umra ya dai dawo ana tasarrufi cikin dukiya shi ke damun ku duka eh kudin mutane ne kudin mutane kai zaka zuga Allah ya kama shi Allah bai san da shi bane sai ka zuga Allah Allah bai sani ba bai san yanda zai yi da shi ba yafi karfin Allah ne to kai kana nuna Allah bai sani bane yanzu kai zaka zuga Allah ka nuna mishi ya sani ya mishi hukunci ka kai masa kazafi kuma ka rage masa laifi saboda kai zikiruka akhaka bima yakrahu yace ara'aita in kana fi akhi ma aqulu yace ai shine ma gibar kenan haka duk tabtahu in ba shi da abin da nake fara ma kai mishi buhtanan aziman kenan yasa manzo Allah ce kuffa alaika hadha eh ka je kai fada kai tashin hankali ka je kai tayya zaka yi yanzu ka je kai tashin hankali ya ina ruwan shi da kai ina ruwan shi da kai ba dai kudi ne ya kwashe ba yana nan suna jin dadi shi da iyalansa ba ke surutun da kake yi me yasa kamar zuga shi ba kake yi ai muna ka tun manta ne ana karatu mun ka karanta abubuwa da yawa aka ce kyalewa din shine zai sa abin ya zama yana da kwarjini har su zo ba sa son a danganta su ga zuwa wannan amma barayin gwamnati sai maganar ta zo ta zo ba ta da amfani ba ta da kima ba sa kunyan maganar ba sa jin kunyan maganar yasa in zaka zuba gada ai suna yin kaza kaza sai ka ce suna yin madigo kar ka ce suna lesbian wannan sunan da kake fada turawa suna son wannan sunan sun ji za su ji dadi ne ashe suna zama bin su eh komai sai ka san inda zaka kashe shi ba kake kashe shi ba in ba a bi hanyar da za a kauda abu ba ba za a kautar da shi ba wayannan yaran da suke yin abubuwa me yake haifar da wannan قال مالك في الذي يسير العارية فيجهدها إمام مالك يقول وند يكرب أرو سيجى مسلم يقول داود أرو إنه ليس عليه القتل يقول بذاء ينكي مسح النوبة وإنما مثل ذلك مثل رجل كان له على رجل دين يقول مثال حكشيني متني كان دباشي كم متن يزوي مسلم يقول باقى بيش باشي سيأ ينكي مسح النوبة بذاء ينكي مسح النوبة فجهده ذلك فليس عليه فيما جهده قتل قال مالك الامر المجتمع عليه عندنا الامر عند اكي اجماعي اكنش اوجمه في السارق يوجد في البيت
barawo da aka kama shi a cikin farfajiyar gida, kad jama'a almata'a wa lam yakhruj bihi, ya tattara kayan amma bai dauka ya fita cikin gidan ba. Innahu laysa alayhi qatl, ba za a yake masa hannu ba. Wa innama masalu zalika ka masalu rajulin wada'a bayna yadayhi khamran liyashrabaha fa lam yaf'al, yace misalin wannan hukunci kamar mutum ne ya aje giya gaban shi yana so ya sha amma bai sha ba, in an zo shi a kama shi a kwace giyar a zubar a ladabtar da shi amma ba za a mishi haddin giya ba. Fa laysa alayhi haddu. Wa masalu zalika rajulun jalasa limra'atin majlisan, mutum ne yazo ya zo wurin mace ya kamar zai abuwani abin nan da ita amma ba abin da yake da ita. Wa huwa yuridu an yusibaha haraman fa lam yaf'al, amma bai komai ba. Wa lam yablug zalika minha fa laysa alayhi aidan fi zalika haddu, sai dai a ladabtar da shi ba dai a sayar masa da haddi ba. Qala Malik, Imam Malik yace al-amru al-mujtama'u alayhi indana annahu laysa fil khulsati qat'un balaga thamanuha ma yuqta'u fihi aw lam yablug wallahu a'lam. Wa'annan yaran da suke yin wannan duk abin da ake faɗa, kowa yana hawa kan laifinsa ne, yana hangu laifukan mutane. In baka yi hankali ba, kai ma kana da ruwa a cikin abin da ke faruwa. Kana da ruwa a cikin abin da ke faruwa. Eh? Ai ne? Eh? Haka yake ko? To kaji. Yace haka yake. Kuma haka yake. Yara ne aka hada su makaranta. Aka ce bodu. Farko ma tukunna. Ya ce tana gida. Ba ta da kima. Tana ga uwanta tana cikin gidan aure. Ba abincin kirki. Ubanta ba shi da wani mutunci. Ita kuma ga ta Allah ya halicce ta. Da Allah ya halicce ta da mai Yusuf. Ba makiyacin ta yana tare da ita. Ba saya ta yi ba. Ba shi da amfani. Ta girma ta balaga. Ba haka bane ba? Waɗanda suke da kuɗi ba za su ba da sadaka ba, ba za su ba da zakka ba, ba za su taimaka ba, amma sun ganta da kyau sabon jiki. Me suke nika bukata wajenta? Sai aka ɗauke ta aka kai mishi ta ga'a, ga shi a ɗauke ta ya kai ta hotel ko ku guest house. Ita da take gida sai an ci an rage mata. Kin ga mutum ya isa ya fi ubanta daraja da ciga da kwarjini. Amma da yake abin da ya yake yi. Ya kake girka da kasa me yake yi? Ba zai faɗu ba. Sai ta ce yana fasikanci, in yana saduwa da ita me yake ji? In ya ji me yake yi? Ha, ce ni kenan ashe wannan abin yana da amfani? Ashe wannan abin yana da amfani? Ya sai mata waya, ya bata kuɗi makudan kuɗi da yawa. Ga uwata tana aure, ba mu da abin da za mu ci. Gashi yanzu na je na samu kuɗi. Waye isa ya ce mata je ta yi aure? Waye isa ya ce mata je ta yi aure? Gaskiya ko? To, me ya haifar da wannan? Da a ce duk maza suna mutunta matan aure. Cikin lokaci kaɗan, in ana wasan kwaikwayo aka ga ya saba ma shari'a da al'ada mu da za a iya hanawa. Duk mutum namiji da mace kowa raso a gan shi ne a san shi. In ta yi aure sai dai ta zama cikin ana tsawatawa, kai ma tsawata mata kake yi. Ba za ka ba ta haƙƙinta ba, ba za ka kula da ita ba, ba za ka girmama ta ba. Amma in ta zo ta fito cikin talabijin ta ci kwalliya ta yi menene da menene, waye ba ya kallo? A lokacin ko malam, ko malami in zai kalla lokacin ba da kokolo ba fikihu yake kallo ba, fa idon shi ke me? Idon ke me? Ido kuma yana son me? Abu mai kyau. Lokacin an manta da zancen fikihu, to ta samu ɗaukaka, a haka za a bugo mata waya, a haka wanda zai ɗauke ta kai haka, a haka za ka kana wa'azi tun ba haife ta ba, ta zo ta fara wannan abin, ta zo ta samu ɗaukaka a garin, ta fi ka ɗaukaka. Ya salam. Matan auren da suke zaune sunna din sunnar manzon Allah, dan Allah ana yi musu haka, ana kyautata musu, ana mutunta su, ana kaza. To sai ka ga abin da ya jawo mata kuɗi, ta aka santa duniya da kome ne da mai, waye sai ce mata je ta yi aure?
waisa shi da yake kawo suke ka kudi suke ba su din akwai matarsa a gida ai bai bata wannan kudi akwai matarsa gida har yanzu ba kai kitabul adab ba cikin Abu Dawud a gida ko an kai ba kai ba ku ba karanta ba ku ana nan ana ta fama to shi yasa kai kanka in baka mutunta sunnar annabi ba kana da ruwa a cikin waɗannan abubuwan da ke faruwa fa girmama matarka ka ba ta haƙƙinta ka kula da ita ka yi menene da ita yi ka koma da rayuwar yadda ake shekaru 60 baya ka ga mace tana son ta fice ta fita ta fita za ta fita saboda shari'ar musulunci ba inda aka ce a kyale mace ta neman makanta fa in aka haife ta tana karama kulawan wa ta girma ta yi aure wajen wa mijinta ya mutu ko aka sake ta ta dawo hannuwa ƴan uwanta ba inda aka kyale ta kace ta je ta neman makanta ana kallanta tana jinyinwa tana wahala sai da ta je ta samu sana'ar da take tana samun kudi lokacin zaka zo ka ce mata a bai dace da addinin mu ba bai dace da al'adar mu ba to me ya dace da al'adar ku hana ta shiga wannan abin ka gani ta je ta shiga hana ta ka gani a lokacin da ake zaune mai bace kaninta yana kiyaye ta ne wanda kiyaye ta ke iyayenta waye Isma'il yake kofar gidan ai da ko wace ce mace ko yariya ce ko budurwa ce ko babba ce ko dattijuwa ce duk wani ɗan iska da ya a bakin hanya ya mata abin da bai dace ba me ake yi ta ko wake ta ake a kansa kafin ka zama wace ce uwanka ce ko matarka ko kawo mai mace ce yaya za ka je ka ba kwa zuwa aikin ku Hajji da Umra ne ba ganin Balarabe bai mane matarsa ta sufa kaman amma yana ta hurma hurma za ka sani ta hurma hurma mace ce mace ce saboda su suna je al-hurmatu ni'ima wai mace ni'ima ce to ana zaune kowa na keta haddin auren sunnar manzo in za a ta zauna zaman sunna zaka wula ka tata in za ta zauna zaman shakkenci zaka girmama ta Allah ya sauke akasi ne ai in ba yace tasfihu imani sai ka inganta imanin ka in ba haka ba za ana yin abubuwa kana da ruwa a ciki ba ka sani ba kuma Allah zai kama ka kai ka girmama auren wacce ta zauna auren ka mutunta ta ka yi menene da menene mace nawa ne mijinta yana nan ko ya mutu ya barta da ƴaƴa ga ƴan uwanta suna da kudi ga iya sai a kyale ta ita za ta je ta neman ma ƴaƴanta za ta dauko ƴarta ta zo za a yi mata rukuya aljanu ne ke ina ubanta ai ba ruwan shi ya tafi yasa ki je ki taho da in dai saboda shi ne wallahi abin ba zai yi ba ruwan shi bai mishi zafi ba me ina ruwan shi ina ruwan shi ina ruwan shi ta ko ina ne fa sai an bincika ƴaƴa yanzu wani hali suke ciki yanzu wani ɗaki da damar yi ma uban shi hidima da yaro kafin ya je makaranta yana zuwa makaranta ranar da ba karatu ne yake zuwa zai zo nan uban shi ya noma zai je ya taimaka ya taimaka uban shi to yanzu ƴaƴan suna makaranta za su an shiga irin ba kullum za je lakca duk safe shi dare duk yaro shi kansa shiga makaranta wuya karatu wuya fita wuya samun aiki wuya manajin albashi wuya duk albarka ya fita cikin kofar kesa ba yaron da ke da daman da zai daga hannu Allah ka ba ubana lafiya da shi kansa tun daga firamare addu'o'i masu yi masa kadan komansa sai yayi addu'a kafin a dauke shi makaranta kafin ya samu ayi karatu kafin ya samu abin da zai kafin ya gama karatu ko addu'o'i masu yi masa kadan komai kansa yake ma yaushe yake da daman yi ma uban shi addu'a shi yasa kaga duk yaran albarka ba su da albarka ba albarka tai me to wai a ce ba albarka ya yi zafi da yawa sai a ce mai albarkan ta yi mai ta yi karanci to a cikin balaga aka cewa babu abu amma ana la'akari da menene
karancin sa. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina wasrif 'anna sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda 'alayk innahu la yadhillu man walayta wa la ya'izzu man 'adayt tabarakta rabbana wa ta'alayk wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin wassalamu 'alaykum.